Kai ku bani gidan amarya tare da ango don Habib Jigawa na zo ku duba agogo. Kai taka mana idan na fito fili na tsaya kamar zango, ango da amarya yanzu gare ku nan rugo. Sarki Allah ka daga ni, dora ni akan mizani, tsare ni shirin zamani, amsa mini dan manzona. Kai taka man wakar ango da amarya ce ni nan tsara. Miye wai nake ta gani wannan kamar nera, to lalle dangin nan na shaida kun tara. Biki na ku babu irinsa, ni na shaida baya ginsa. Idan za a kwana a waye ba ni yin barci, dan ni a fagen nema ba na san lalaci. Kullum addu'a ta gun Allah na san yanci, a ce na tsaya da kafata, gida na gina wa iyata. Ango kai ado kai kyau ka zarta dawi su, abokan kama da suka zo na ga kafe su. Takalmin kafar ka saka shi dara wa sawin su, da kai yau ake yin koyi, shigar ka ake wayayi. Amarya ai baitin ki girma ne, duk wanda ya ganki ya kasa ufanta kurma ne. A baki sarautar mata ma indan ni ne, halinki nake zanawa, bairona yana karewa. Kamar ki a wannan karnin kai wuya Allah, miji nake nasara a silar yawan sallah. Fata na ku yi zaman lafiya bayan Allah, ku ɗauki halin ma'aiki, kun san babu kyau yin zaki. Taho mu zauna aiwataran sai an saba, amma dikirin fiye duk wahala kar ku yi gaba. Ku dinga yawaita tuno maganar manzo babba, falli ya bulkairan aure ku ce ya samut. A hikimar aya mota akai mata det, kwana tashi wata ran wakar suna zanyo. Murna ta kama amarya kuna ji wai yo, ashe wai tun yau mata aje zanin goyo. Allah da ya sa albarka, bikin nan ana yin harka. Jigawa jahata ce dutse a bar faharina, na sha'awar na gani cikin ku duk dangina. Allah kare matarar gamje garin abbana, suna na wazan yi sanarwa, ku ce yan Habib na Jigawa. A nan zan tsaya ba dan na so ba zan huta, idan har akwai yara ku faɗan da kun ji ta. Kwana tashi wata ran zam kamar shata, na so da ku mutuma ne, mu dinga har mu a tare.